One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. Sihirce da aka binne a kaburbura makabarta wanda a sanadiyar ambaliyan nan ruwa ya shiga ya tona wa'annan sihirce sihirin da ya lalace Allah kaɗai ya san yawansu. Don hakika shaidanu sun yi koke-koke, kuma akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa tun zamanin da gwamna Goni yake gwamna ya haukace kuma sihiri aka yi masa tun daga 79 zuwa yau shekara nawa 89 99 2009 2019 2024 shekara 43 mahaukaci ne kuma sihiri aka yi. Amma da wannan ambaliyar ya zo, ambaliyar ya bi kan sihiri da aka yi masa, wallahi sai ya warke ya koma cikakken mutum kamar bai taɓa yin hauka ba. To kun ga wani lokacin Allah zai jarrabi bayinsa da wata masifa, wasu zai musu ba daɗi, wasu kuma zai zame musu alheri. Kuma an kaga mutanen da suka samu lafiya wa'anda aka yi musu sihiri da wa'anda ba a sani ba yadda sihirin ya lalace, wallahi za ku yi mamaki. Shi yasa muke cewa duk lokacin da Allah ya yi abu to abin nan alheri ne. Mun san jarrabawa ce ba daɗi, kuma ba ma fatan irin wannan masifa ta sake maimaituwa. Allah ya mayar mana da hasara da muka yi. Wayanda suka zo da taimako musamman ma gwamnatin jihar Borno da sauran gwamnatoci. Zage sauki. Zan zo in kwashe ku sai mu fantama. Sun zauna kuma waya ta bani to.